daraja ta sauka. Mun yi tashi a Instagram kuma mun cika da imani. In ka ce na tara followers, abokiya ta ki je ki tara followers a TikTok ko a Instagram idan zai yi. Instagram ba wajen wasa bane. Waɗannan yaran na faɗa zan ƙara maimaitawa. Yara kamar su yara kamar yan TikTok. Okay, the TikTok da yara. sauran other platforms. Na gani. ‘Ya'yana ne da jikokina. Na. ‘Ya'yana ne da jikokina. Duk mai TikTok ɗanka ne da. Wannan yaron fa so yake fa ya haukatar da ku fa. Wallahi so yake ya haukatar da ku. Kun dai ji duk bayan waccan hirar da ya je ya daɗa maimaita wata hirar ya ma ce muku ‘ya'yansa ne ku da jikokinsa. Mu kuwa manyan tabbatattu kai yanzu ni inda da na zuwa ɗanka ai billahi udartu sai na ja maka hukuncin kisa. Wallahi sai na ja maka hukuncin rataya in dai na zo a ɗanka. Kai ba za ka iya aini ta ranga homa ta ko na rantse da girman Allah ba duk kai bane zai ɗauka. Kai ni yanzu iya tashin hankali nan aka zuba shi a faranti aka ce maka ka fito a sa cokali kai ko hannu ma aka ce a sa za ka iya sawa. So fa yake haukata ku. Ai ni barka ji in gaya maka sai dai ka ce a cikin shedanin da ubangiji ya dirar maka haddani. Ni a cikin shedanin da ubangiji ya dirar maka suke tunzura ka kake iskanci ka ce haddani, amma ni yanzu alal misali na zuwa danka indara ko a jikanka ai billahi lazi sai na sa an jefe ka a gaba na za a jefe ka ina tsotsafi da ba abin da imin zafi. So yake ya haukata kufa. Kai yaran nan ka fita daga ido na kai in ba so kake in zo ga dangamu take ko me ga dangamu take ko ga da ka wallahi hannun zan zo mi tsirara mu da ku da kai tunda na lura so kake ka sa bayan Allah ya tsiya ka wannan wani irin tashin hankali ne yaro lokaci ɗaya ya zo ya sauke muku martaba ku kuna ji kuna ga ai ni wallahi yan TikTok ma ba ku yi komai ba ni ban ga wani abin da kuka yi ba a yanda kuke yan hau din nan ai so zan yi ku girgizo ni reshen da idan ku girgizo inda da shi sai ya zauna ya tsinke ganyen ya dafa ya cinye shi dan gidansu kai wai ya ce la ilaha illallah wannan yaro wai kai me kake so ka zama ne wallahi Allah a cikin matan in TikTok din na wallahi na sa wata tai oda faran ka na rantse da Allah wannan wani irin iskanci ne ka zo ka sa mutane a gaba ana tufka kana warwarewa yanzu ya dada zuwa ya kwanto wata kura yanzu ya kuke tunanin za a yi yanzu in suka ji na rantse da Allah su iya zuwa cinye ka danyenka ka fita daga sabgar yaran nan ba su da hankali ba su san me suke yi ba kaga shedan da suke cikin TikTok ba kai ina raba ka da kiwon killa kana ce min killa ta yanka ko to ni ma bari ga ni zuwa nan wai daraja ta sauka au kana nufin yanzu yan TikTok ba su da daraja a tunanin ka kenan wai daraja daga kansa ta sauka na shiga uku ba tambaye shi wallahi wannan kitabun ra'asin sai mun zo mun karanta shi da kai babi yana da bakin ciki akan irin tashin da yaga ake amanta da su da suke Facebook da Instagram irin sun gama show up din sun gama fake life din su amanta da zancen yan fake life to shine yazo wannan pains din ne yazo zuciyar shi yasa yazo yana nufi da cewa kamar suna yin fake life kana nufin kenan suna yin ƙarya ko suna rayuwa ba ƙaryar rayuwa ce mana saboda da ban san shi ba dama amma kai ma ai ji nake kai IG din nan ko na yi Instagram amma ai ba ƙarya na zo ne a Instagram ba I was a motivational speaker then a Instagram so ba wai na zo ne ina saka su dinki inda yana so ya fashion ne TikTok is wannan duniyar nan yana da girma ma kowa ya excellin a rayuwa kowa zai excellin in dai kana ganin ya ce mu ba celebrities bane first of all ma abin da nake so in tambaya shine menene definition din celebrity is someone who is famous is either through sport or entertainment kuma yawancin mu da muke zuwa TikTok nan we are famous in mun fita wannan ya ce aga Daddy Lola nan ina son yin hoto da Daddy Lola wancan yazo nan aga mai wushirya nan ina son yin hoto da mai wushirya wannan yazo ga mashkur nan ina son yin hoto da mashkur wannan yazo ga Badu ga su Delta menene mutane da yawa daban-daban ana so a yi hotuna da su murja su waye people are coming close to them to menene ake so menene definition din celebrity kaga anan ma na rina mai ilimin sa bai da ilimi dan da yana da ilimi da ya san menene definition din celebrity ya zo ne kawai da ego din shi da irin hasarin shi da bakin cikin shi ya zo yake so ya throwing shit kenan yanzu kana so ka ce ko daukakar da kuka samu tana neman shafe waɗanda suke IG da Facebook ne ko koya a gaskiya ta shafe su that's where the anger is coming from maybe da Instagram ya je dan fake life din shi dan nuna irin yan ba magana sallama a wannan bidiyon kallon malami ka saurara
ba za ka mai da mu kananan mutane ba ko ba haka bane ba. Wannan haka ne. Ba za mu dinga zuwa muna bata lokacin mu muna abubuwa sannan wani banza gara ya ka zo ka ce muna tashi muna saka mutane nishadi in banda dabbanci irin naka aikin ma yaushe ka fara kugula sai mu bude ma aiki in ba ka ba Allah ya kira ka san gidan su ba dan dauri wani ne ba dan dauri ne ba amma muna sa mutane nishadi amma kana cewa muna tashi an yi tashin kace an yi tashin ga mai an yi tashin ga mai dan dauri ne ba ya fara tashin wai speaker suna na jiniyo wasai ka gane dan filanci ne wannan aya ka zo ka neme ni na wannan abin da muke duk wani dan TikTok ya kamata ya magana akan wannan abu kuma wallahi duk wanda bai tsaya ya watchin bidiyo din ya kamata mu kare ya kamata shi ma wallahi mu dawo kansa ai mana shaya saboda wannan gayan ya raina mana hankali duk wani da muke a banza duk wani da ta wanka muke ya ta mana da ta fasa mana da ta ta fasa mana har ta dauke magana mu da mu'amala da wannan kanan ungon mu ni dan tsanci ne ka zo ka dauke mana wata TikTok din sai min ji da kin muke yi haka nake kalla kai ka fara mutumin da zaka je ka ganshi yana haka wai me wannan ba ya hoto a gidansu ba ba ya hoto a gidansu ba ma ka yawo kanka oke ba mu ga ba ma ka kanka oke ba ma ka hoto a gidansu wallahi ba ya hoto ba wace sanyi ne a jikin sanyi ne wannan jauranci ne kuma wannan sumut din na fuska ka fuska ce fuska ce a gaba ana yi da wani ne fuska ce duk wani abin editing na iPhone mun sani beautiful haka muke yi ba wani abin nan abin da zai wuce yi amma nun ba ne kake wani wannan to bari an bude mai aiki yanzu aikin ma ana nan aikin Instagram in baka san shi da aiki ba Instagram shi ma yanzu ana can ana tunanin yadda za a mai da shi ya koma kamar a dinga aiki ya dole bidiyo wallahi to kuma wai a wurin dutse kake wallahi ba goren dutse ba idan a daular dutse kake wallahi mu masu kishin duka dole mu fito mu magana za mu je inda ka je kai bayanin mu idan ba wanda ya magana mu ba za mu bari ba wallahi ba za mu bari ba duk wanda ya mana kanka na sun wallahi mu muke yanke